Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. Tambayar mu a yau ita ce menene sunan duniya da Hausa? Jama'a da ku biyo mu ku ga waye zai iya bamu wannan amsa ta sunan duniya da Hausa. Za mu bi masana Hausa wanda suka san Hausa sosai domin su bamu amsar menene sunan duniya da Hausa. Don haka ku biyo mu ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Duniya da Hausa ya tsanake hankalin kafance sai dai a canza mu wata tambaya amma magana sai dai duniya da Hausa. Yanzu baka san duniya da Hausa ba? Gaskiya ban sani ba. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Tarihi ya nuna asalin Hausawa sun zo daga ƙasar Chadi, akwai wasu yaruka a ƙasar Afirka da ake kira Chadi. Dan Allah dan annabi karka karasa dan Allah. To ana ɗaya daga cikin cewa asalin Hausawa sun samo ne daga wannan Chadi, yadda tarihi ya nuna asalin Hausawa kenan. Da haka Hausawa asalin su wani gari ne daga cikin Chadi. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? To sunan duniya da Hausa a Hausance kawai sunanta duniya yadda na sani ne. Kawai sunanta duniya. Sai dai cewa kika miki bayani meye duniya shine, amma sunan duniya da Hausa kawai duniya. Yanzu ka iya abin da ka sani kenan baka san sunan duniya da Hausa ba, a matsayinka kuma na Bahaushe cikakke. Gaskiya ban san matsayin duniya da Hausa ba. Ni ba cikakken Bahaushe bane. Ni asali na Balarabe ne. Asali na ni Balarabe ne. Au, ta nan ka bullo za ka koma. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Kalmar duniya kalma ce wanda Hausawa suka aro ta daga gurin Larabawa. Abin da yake nufi duniya a yanda muka fahimce ta suna nufin wani guri ne wanda ake rayuwa a cikinta, rayuwa ta ɗan adam da dabbobi masu rai da marasa rai, shi ake nufi duniya. Amma kalmar duniya ainihin kalma ce ta Larabci, akan ce mata ko tsibiri ko gun da rayuwa take faruwa. Yanzu kenan ba ka iya gaya mana sunan ba kenan. Duniya ba ta da kamar suna ta na kanta. Kawai ka ce baka sani ba ka huta ban Allah. Saboda kalma ce ta Larabci, sai da aka cewa gun da ake rayuwa ita ce duniya. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa, duniya shine sunan da bayar Hausa. Ba wani suna da ka sani wanda ake gaya mata bayan wannan? To sai dai ko na turanci, amma dai a Hausa duniya ce. Ba ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunanta kenan duniya. Ba wani suna da ake gaya mata bayan wannan? Ni dai ban san shi ba kam. Shine abin da na sani duniya. Za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa ai duniya kenan. Au, ani tuni na daɗe da sanin haka. Ba wani suna da ake gaya mata bayan wannan? Ni dai kawai duniya na sani in dai ba da turanci ba. Ko za ka iya gaya mana sunan duniya da Hausa? Sunan duniya da Hausa sarari. Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin haka ne? Sai ki bincika ki ji. Jigar labura da ki bincika ki meye sunan duniya da Hausa. Masha Allah mun gode.